To masu kallon mu kada a manta da yi wa annabi salati Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Wannan wani babban wasa ne wanda aka fafata tsakanin manyan ƙungiyoyin wato Saudi Arabia guda biyu wato Al-Ittihad da Al-Nassr. Za fafata tsakanin Ronaldo da Neymar a wannan karan. To gashi nan dai an take wasa an kai wa Al-Nassr hari gashi nan a da'ira ta 18 an buga Al-Nassr sun kawo hari amma mai tsaron raga ya hana ta shiga. Sai Mane ya bugu ƙwallo ya na 18. Gashi nan dai bata shiga ba an ƙara mai da ita bata shiga ba ana ta fafatawa dai ana ta fafatawa wannan wasa yana yin zafi sosai kamar yadda ya kamata Ronaldo bai samu daman saka ta a koman kifi ba ayya to gashi nan dai an ƙara mai da ita mai tsaron raga ya hana ta shiga ku kalla yadda abin yake sai da Mane Cristiano Ronaldo da kwallo ya ba wa Tesla ya buga ta amma bata shiga ba. An yi wa Cristiano Ronaldo keta kamar yadda kuke gani gashi nan ayya an kada shi gaskiya. Ya kamata a bada kati to gashi nan ma an bada katin gargaɗi. Al-Nassr ke da kwallo sun buga ta yadi na 18 amma mai tsaron raga ya hana ta shiga. Wannan mai tsaron raga yana da kokari Ronaldo bai samu dama ba. Kwallo yadi na 18 na garin Al-Nassr amma Neymar ya buga ta waje. To ga wani farmakin nan wannan ko za ta shiga ayya kwallo a raga ta shiga raga yanzu ana 1-1. Cristiano Ronaldo da kwallo ya harba ta amma bata shiga raga ba kalli yadda ya harba ta da karfi wannan da ta yi raga za ta shiga. To ga Tesla nan da kwallo Tesla ya harba ta amma mai tsaron raga kalli yadda ya harba mai tsaron raga ya yi kokari. Ga Neymar nan da kwallo ya na 18 Neymar amma kwallo ta fita. Ta bugun tazara zuwa ga ragar Al-Nassr an buga ta amma ta yi wai. Al-Nassr sun kawo kora. Gashi nan ya na 18 an bugu kwallo Ronaldo ya sa ta a raga wannan karan Ronaldo ya sa ta a raga ana 1-1 kenan Neymar yana jimani. Kai wannan kwallo ta shiga kalli yadda ya hikima wajen saka ta ka kwallo ta shiga raga Cristiano Ronaldo Neymar da kwallo ya harba ta ciki gashi nan ya na 18 na Al-Nassr to ana korafi menene ya faru ko bugun daga kai sai mai tsaron raga ana ta korafi an ce rafadi ya je ya duba to gashi nan dai ana dubawa ko akwai rafadi ya ce babu komai Al-Nassr da kwallo an buga Cristiano Ronaldo ya na 18 kwallo a raga amma an ce an yi satar gida gashi nan kan an yi satar gida. Wannan kwallo bata shiga ba to gashi nan ya na 18 ya yanka su mai tsaron raga ya kare amma kwallo ta fita Neymar yana korafi a'a me ya faru ne Al-Nassr ke da kwallo an harba ta na 18 gashi nan ya ba Cristiano Ronaldo amma an haramta masa cin wannan kwallo kalli wannan dan ba yayi kokari sosai Ronaldo na jimani za a bugu kusurwa zuwa ga Al-Nassr an bugu kwallo gata nan amma mai tsaron raga ya hana ta shiga ko kuma an ce an yi satar gida Neymar yana jimani. To Al-Nassr na fafata an buga ta sami turke gashi nan kwallo ta shiga raga Neymar yana jimani biki faruwa yau Neymar kwallo a raga Al-Nassr tana murna Cristiano Ronaldo kwallon shi ta biyu wannan kwallo ta shiga raga sosai yana murna gashi nan to Neymar da kwallo ya harba ta amma bata shiga raga ba ayya an tashi wasa Al-Nassr ta ɗauki kofi suna murna kar a manta da yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.